kakakin kabi kakakin kabi. Yau dai birnin Kabi ya cika ya cike, daga ƙwariyar garin har ga su tsallake, ko ta ina kabillo sai tafi ake ga Layi Muhammadu kakakin Kabi. Layi Muhammadu kakakin Kabi. Layi Muhammadu kakakin Kabi. Honorable Minister of Information and Culture, Kab Nigeria. Yau gaba daya mun maka marhaba kakaki Layi Muhammadu, mai takakka kai rike jama'a, mai zara gaskiya Layi Muhammadu, kullum mai gaskiya yana tare da Allah, karkaji komai Layi Muhammadu, kowa ya san kai na Buhari ne, kan zara gaskiya Layi Muhammadu, sarkin musulmi ga kai na ƙasa, dan ban girma Sa'adu Abubakar, Allah biya ma Allah jadaranka, mai martaba Sa'adu na uku. Lalle ne ya ziyara birnin Kabi, ga na fadar sarki mai martaba, komai na gaskiya shi sarki za ya bi, sarkin Kabin Argungun Maliya, sannu ruwan dare mai gama duniya, Alhaji Sama'ila Muhammadu Mera, irin Muhammadu, jikan Muhammadu, dan Muhammadu, mai kaunar Muhammadu a Rasulullahi. Kakakin Kabi Layi Muhammadu, kakakin Kabi Layi Muhammadu. Haka kaka za ki raba gardama, an ce bugu ga bauna da wuyar karo, kai sai an da ku an zube. Zaki Boss Mustapha da kai nake, zaki irin jinin Adamawa kake. Kura ga dodo sai ki ja baya ga dodo. Secretary to the Government of Federation, Boss Mustapha. Adebayo jarumi, dole ne in tuna da kai. Director General of Films and Video Censor Board, Alhaji Adebayo Thomas. Na tuno zaki mai raba gardama, Alhaji Nura Kangi wata rakin Kabi, sarauta ba ƙarya wani, mulki ba ƙarya wani, Vice President na Poland Nigeria, kuma DJ na hospitality gaba daya. Alhaji Nura Kangiwa mai girma turakin Kabi, kada ya tare ruwa karne ba su moriya, wanki ka wuce hako, zaki ka wuce dara dutse baka taunuwa, dodo ya bige rago mahassada suna gani dole su bar maka turaki. Alhaji Nura Kangiwa. Alhaji Sani Kuwait ne majin dina, mahassada ku ce da su dukariya suka yi, nufin Allah ya zarci na dan adam. Alhaji Abba Tijani mai raba gardama Tijani, DG National Commission NCMM. Alhaji Ado Yahuza yaushe ma na gurin nan murna ya kai, ga manya ko ke raba gardama. DG National Institute for Cultural Organization NICO. Alhaji Rimi Ishushu da ranarka, mai hana kariya abubuwa a gaishe ka, mai farin jini Ishushu a gaishe ka, ga manan gwamnatin saman zauna kakaki. Hai! Kakaki, kakakin Kabi. Duk manya sun shigo taro ya haɗi, ga nuku ɗan Kano, ɗan asalin Kano, mai buga tambura, da gani na turaye zan haɗa in manya
zaka jinjina zan wa gwamnan kabi ga babba zo dan ba gudu yabba manya sun zaka ko ina billawa ake jama'a ko ta ina sun zaka zamfarawa ma sun zaka sakkwatawa ma sun zaka da idona na ga har da kanawan Kano baba ganduje ina wuni kanawa muna yi muku marhaba katsinawa muna yi muku marhaba zage-zage muna yi muku marhaba kakaki yana yi muku marhaba yawa yan Kaduna muna yi muku marhaba na Abuja muna yi muku marhaba yan Kogi muna yi muku marhaba yan Kwara muna yi muku marhaba yan Ogun muna yi muku marhaba yan Ekiti muna yi muku marhaba yan Ondo muna yi muku marhaba yan Bauchi muna yi muku marhaba yan Gombe muna yi muku marhaba na Jigawa muna yi muku marhaba Adamawa muna yi muku marhaba na Taraba muna yi muku marhaba yan Benue duk muna yi muku marhaba yan Yobe duk muna yi muku marhaba yan Borno muna yi muku marhaba yan Neja duk muna yi muku marhaba ga magurin nadi a yau kakakin kabe mai raba gara da muha ga sarkin kabe sanya maza gudu kakakin kabe Lai Muhammad kakakin kabe Lai Muhammad kakakin kabe